hayanesa dai ya gama nace mai kaga ni ba sabgar bace ga abinda kuka kira na gaya muku aiki muke yi in kuma kuna da wanda zai zo ya aikin ku ya kashi ya zo yi to muka yi haka muka kare to dama yanzu your excellency issues biyu date muke son ka bamu ka shigo da daddare kamar karfe 1 kuna aiki da dare ana aiki da dare an kunna fitulu fa a unity road abin da ya rage wa'insu 'yan kwalbatai ne guda biyu mu karasa aikin kasar ta kawo habbakin inda shaguna suke wannan kuma hannu ɗaya na inda titin da shaguna suke an gama drainage in shi har ƙarshe saura ɗaya hannun an fara shi jiya kasan ba za mu sa kwalta ba sai an yi filasta an yi komai an gama kawo ƙasa akan arkan titi sannan mu zuba final ƙasa a zuba kwalta wannan duk magana ce ta sati biyu sati uku an gama yanzu gini abin da ya rage na ɓangaren mu blok ɗaya a sa mishi kwas in ƙarshe sai kuma a fara rafta a yi rufi a yi filasta so in allah yadda mun ba su assurance cewa ba za mu kai azumi ba a cikin kasuwarsu tunda azumi shine hada-hadar take da ƙarfi sosai a gurin mun yi wannan da su kuma mun fahimta sai kuma 'yan tebura mall mun yi dbc ba mu zuba kankare ba muna son mu san date din da za ka zo in ka zo da daddare ka gani a sa a day after kenan ko kwana biyu sai kai shigowar rana tun daga gidan rediyo da kafa ka hau kan titin ka shigo cikin kasuwar ka dawo ta plaza motocin ka ɗauke ka ka ga nan akalla za a kashe awa biyu cikin kasuwar za a jijjiga ta a yi duk siyasar da ake son a yi a nan yanzu date muke nema na farko kenan yaushe ne tunda an ce za ka tafi abuja yaushe za a sa zuwan dare zuwan dare ma'ana biyu zai bayar ranar laraba to ranar laraba na dawo zan dawo friday to sunday ko zan je kaduna to na je kaduna zan dawo na tuesday to laraba mai council da yamma to ran da safe so da sai mu to za ka ga dufutin ka aje da shi ko ko ya zo da daddaren in kuka zo da kai da shi da yan jaridu tunda abu ne da ya hada da harkar malamai a kasuwar da sauran abubuwa a haska ku cewa ga ku da daddare karfe 1:30 na dare kun zo duba aiki kun lalleka ko ina tun daga hasken fitila mun kunna ko ina kaga inda ba mu kunna fitila ba lungunan da ba a shiga bane wannan zai ba da ma'ana sosai washe gari a saki a kafafen yada labarai to a sa kenan alhamis ko kuma saturday kana gari har saturday mai zuwa kuma banda laraba to sai a sa saturday ka zo kenan da rana wanda saboda ka muna buƙatar date din don mu mobilizing mutane mutane ma tukuna ai mobilizing mutane ai so muke yi abin duniya ta dauka gaba daya saboda in ka je abin kai ma yanzu ka sami nutsuwa kaga lalle da lalle kan an kare ma mutunci a wannan gefen wannan mun gama da shi sai kuma again mun lissafa still mutanen nan za su iya kaiwa 3,000 da wani abu to akwai block din da nake da su wanda aka biya na a kudin titi na can bangaren plaza sai muka yi converting ɗinsu su zama su ma 'yan tebura mall don dai a sami figures ɗin da gwamnati za ta fita kunya an yi 'yan tebura mall a 'yan parking an yi 'yan tebura mall a plaza wayanda suke bangaren plaza kaga za a yi accommodating ɗinsu a nan wanda suke bangaren nan za a yi accommodating ɗinsu a nan so at least ba a ɗebo su an haɗa su a guri ɗaya ba kaga na ma wata siyasa ce da kuma daraja sosai da za su ɗauka akan wannan so wani abubuwan biyu da musu ne ke nema to yanzu ka ba mu laraba banda ta gobe da daddare ko to sai kuma asabar zuwan rana banda ta after in ka zo laraba alhamis juma'a asabar shine kuma za a shirya zuwan banda wannan mai zuwan rana so kaga daga nan shikenan kuma sai a kawo maka yau na ba md zai je abuja mitin din revenue na mtn zai je ncc na ba shi plan din ya tafi maka da shi na ce tunda nan ba lokaci ka gani guda biyun da na filin parking an samu shago 4,000 na 'yan tebura mai kwanda da gwamnati take da 1,200 da wani abu
ai kaga abin za ka ga lalle ni ma na yi kokari wannan karan at least an fitar da gwamnati, saboda idan aka zo wani rasa gurinsa mun shiga uku a ciki za su yi wannan hayani, amma aka yi wannan babu wata. to ya zama da malam kato sojoji suna so mun canja sun kai su shaki sai aka rabiyo to kagan filin aiko na san filin yanzu nan mai kamar